wasu 'yan majalisar dokoki na jihar Gombe guda biyu sun fice daga jam'iyyarsu ta PDP zuwa jam'iyyar APC. Kwamishinan lafiya na jihar Gombe ya sake jaddada kudurin gwamnati na samar da ingantattun ayyukan kiwon lafiya a fadin jihar Gombe. Shugaban kwamitin sulhu tsakanin manoma da makiyaya na jihar Gombe ya ce haramcin zirga-zirgar nan na makiyaya a cikin jihar da kuma kewaye yana nan daram. Jama'a barkatun sunana Yakubu Ibn Ajiya El Gadami, zan kuma karanto fassarar labaranmu na yau JMTV daya bayan daya. Gwamnan jihar Gombe Alhaji Muhammadu Inuwa Haya ya karbi waɗansu membobin majalisar dokoki na jihar Gombe guda biyu waɗanda suka fice daga jam'iyyarsu ta PDP wato People's Democratic Party zuwa jam'iyyar All Progressive Congress APC. yan majalisar dai sun hada da Gabriel Galadima Fushison mai wakiltar mazabar Kaltungo Tema da kuma Nimo Malam Iyari dan majalisa wakiltar mazabar Billiri ta Gabas. Shugaban majalisar dokokin na jihar Gombe Abubakar Muhammad Ligro tare da mataimakin shugaban majalisar da sauran manyan jami'an majalisar ne suka jagoranci 'yan majalisar guda biyu zuwa wurin gwamnan domin ya karbe su. Da suke magana a madadin 'yan majalisar da suka sayo shekan sun bayyana cewa sun ɗauki wannan mataki ne a sakamakon salon mulkin kai na gwamna Muhammadu Inuwaya daga garumar nasarori da adalcinsa, da suka ce ko a lokacin da suke adawa a mazaɓinsu sun amfana da ayyukan gwamnati na ribar demokuraɗiyya. Gwamna Muhammadu Inuwaya yayin da yake lalimar haban da su zuwa jam'iyyar ta APC ya bayyana sau shekarar a matsayin nuna cikakken amincewa da gwamnatinsa tare da tabbatar musu da daidaito a cikin dukkanin haɗewan jam'iyyar su ta APC. Gwamna Muhammadu Inuwaya ya kuma bayyana ƙwarin gwiwarsa na cewa jam'iyyar APC za ta sami gagarumar nasara a zaɓen gama gari na shekara ta 2027 mai zuwa. Da ya kara da cewa jam'iyyar a hali yanzu dai tana rike da kujeru 23 cikin 24 na majalisar dokokin ta jihar Gombe. Sakataren gwamnatin jihar Gombe Farfesa Ibrahim Abubakar Injodi ya bawa gagarumar gudunmawar Farfesa Salisu Ali Rukun na kwalejin ilimi ta jami'ar tarayya da ke Kashire yayin da yake yin ritaya bayan ya shafe kimanin shekaru 40 yana sadaukarwa a aikin koyarwa. Farfesa Ibrahim Jodi wanda ya jagoranci tawagar gwamnatin jiha da ta kunshi kwamishinoni, daraktoci da kuma sakatarorin zartarwa na hukumomi ya bayyana Farfesa Salisu Alurukun a matsayin mutum mai cike da tawali'u, jajircewa, kwazo, haƙuri da kuma cikakken sadarkarwa wajen bunƙasa ilimi a jihar Gombe da ma ƙasa baki ɗaya. Mataimakin shugaban jami'ar ta Kashire Farfesa Umar A. Pati wanda ya jagoranci taron ya bayyana cewa aiki tare da Farfesa Salisu Alurukun ya koya masa darussa masu da dama musamman wajen sarrafa lokaci da kuma albarkatun ɗan adam. Ya kuma ƙara cewa Farfesa Salisu Alurukun ginshiki ne na gaskiya, nutsuwa a lokacin kalubale, mutum mai abin dogaro da amana wanda kuma ya ba da gagarumar gudunmawarsa wajen bunƙasa ilimi na al'ummar tsawon shekaru da dama da suka shuɗe. A sakonnin fatan alkhairi nasu mai Kaltungo injiniya Salim Muhammad wanda tsohon shugaban kwalejin kimiyya ta Kaltungo da ta Sani Barka ya wakilce shi, tsohon babban alkalin jihar Gombe mai shari'a Hakila Heman da tsohon alkali na kotun tarayya mai shari'a Musa Haruna Kuriya da 'yan uwa wanda suka yaba wa Farfesa Salisu Rukun a bisa tsarin sa mai matukar inganci ga al'umma. Kwamishinan lafiya na jihar Gombe Dr. Habu Dahiru ya sake gabatar da jajircewar gwamnatin jihar Gombe wajen samar da ingantattun ayyukan kiwon lafiya a dukkanin fadin tarayyar jihar ta Gombe. Kwamishinan ya bayyana hakan ne yayin bikin makon ma'aikatan gida na shekara ta 2026 wato House Officers Week
da kungiyar House Officers Forum na asibitin kwararru ta jihar Gombe ta shirya tare da haɗin gwiwar hukumar gudanarwa ta asibitin. Kwamishinan ya kuma jaddada taken bikin rikicin amincewa da kwarewa a tsarin lafiya, inda ya bayyana cewa yana da matukar muhimmanci wajen wayar da kan ma'aikatan lafiya game da ɗabi'ar sana'a na girmama marasa lafiya da kuma hanyoyin kula da su cikin inganci. Kwamishina ya bayyana bukatar ma'aikatan lafiya da su na kwazo da kuma daukar nauyin aikin su da muhimmanci, da ya ce irin wannan jajircewa na taimakawa wajen inganta albashi, kayan aiki da kuma kayan asibiti. A jawabinsa, babban daraktan asibitin kwararru na jihar Gombe Dr. Sambo Daya ya yaba wa rukuni na 4 na jami'an bisa shirya irin wannan horo, sannan ya bayyana cewa asibitin da horar da wa'annan jami'ai guda 70 inda guda 26 suka kammala shekarar aikin koyon sana'a wato internship nasu. Ya kuma shawarci ma'aikatan da su yi amfani da horon da suka samu wajen kula da marasa lafiya cikin girmamawa da kuma kwarewa, yayin da ya shawarci gudumawar asibitin da su tabbatar da gaskiya da kuma ingancin ayyukan ma'aikatan. A lokacin bikin ne aka gabatar da sakonnin fatan alkhairi daga Dr. Samuel Lame, Dr. Umar Bashir da kuma Dr. Jibril Isa Waziri, waɗanda suka yaba wa gwamnatin jihar Gombe da gudanarwar asibitin kan goyon bayan horo. Sun kuma yi alkawarin amfani da ilimin nasu wajen hidimar al'umma. Bikin ya hada da tattaunawa kan bangarori daban-daban da kuma bayar da lambar yabo ga Dr. Habu Dahiru, babban daraktan asibitin, da sauran ma'aikatan asibitin bisa hazaka. Shugaban kwamitin sulhu tsakanin manoma da makiyaya a jihar Gombe Dr. Barnabas Malle ya kira ga makiyaya da su daina daukar makamai zuwa wurin kiwo, yana kuma mai gargadin cewa hakan na iya haddasa raunuka da kuma ƙara da wutar rikici a tsakaninsu. Dr. Barnabas Malle, wanda kuma shine kwamishinan harkokin noma da wato, ya kuma bayyana hakan akan haramcin zirga-zirga a jihar Gombe zuwa da kuma waje. Ya kuma tabbatar da cewa na nan daram har zuwa ranar 31 ga watan Janairu wannan shekara da muke ciki ta 2026. Sannan ya bayyana jin daɗinsa da zaman lafiya da ke tsakanin manoma da makiyaya a jihar ta Gombe, inda ya ce kalubalen da ake samu yawanci na fitowa ne daga wasu yan tsiraru marasa tarbiyya da ke shaye-shaye tare da haddasa rashin fahimtar juna a tsakanin al'umma. Shugaban ya kuma kira ga bangarorin biyu da su gano tare da ware irin wannan mutane domin dorewar zaman lafiya a wannan yankin. Dr. Malle ya ce gwamna Muhammadu Inuwa dai yana da cikakken kuduri wajen tabbatar da zaman lafiya tsakanin manoma da makiyaya, wanda hakan ne ya sa aka kafa kwamitin sulhu tsakaninsu. Daga ƙarshe dai Dr. Malle ya kira ga sarakunan gargajiya, shugabannin addini da na al'umma, ƙungiyoyin fararen hula tare da manoma da makiyaya da su haɗa kai wuri guda wajen tallafawa ƙoƙarin gwamna Muhammadu Inuwa na tabbatar da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali a jihar Gombe. Gwamnatin jihar Gombe tare da haɗin gwiwar Popcorn Onyx Investment Advisory Limited ta kammala horo na tsawon kwanaki 3 kan tsarin manufofin masana'antu a nan jihar Gombe. Wani horo dai ya hada manyan masu ruwa da tsaki domin nazarin matakan manufofi kan haraji, karfafa masu zuba jari da kuma abubuwan da ke gudanar da kasuwanci domin manufofin masana'antu wanda zai inganta yanayin kasuwanci a jihar ta Gombe. A jawabin rufewa, sakataren
babban sakatare na ma'aikatar kasafin kuɗi da kuma tsare-tsaren tattalin arziki na jihar Gombe Alhaji Ibrahim Jalo ya ce wannan shiri ne irin masana'antu na farko da gwamnatin jihar ke shirin aiwatarwa domin tabbatar da cewa jihar Gombe ta samu ci gaba a fannin masana'antu a matsayin hanyar bunƙasa tattalin arzikin jihar Gombe. Ba bayyana cewa idan aka aiwatar da wannan tsari zai samar da ayyukan yi da kai tsaye tare da ƙara hanyoyin samun kudaden shiga a jihar ta Gombe. Haka kuma shugaban kungiyar Procon Oxy Investment Advisory Limited Mr. Andrew Stoff ya ce tsarin manufofin masana'antu na burin samar da tattalin arziki mai karfi a jihar Gombe, ciki har da kirkiran ayyukan yi guda 100,000 musamman ga mata da matasa, haɓaka samar da kaya a fannoni daban-daban da kuma jawo masu zuba jari zuwa jihar ta Gombe domin gudanar da harkokin kasuwancinsu. Wasu Andrew ya kuma yabawa jajircewa da goyon baya na gwamna Muhammadu Inuwa Haya wajen sauya jihar Gombe daga jihar noma zuwa jihar masana'antu. Haka zalika ya ansa tambayoyi kan manufofin yanayi. Dr. Adam Admi ya jaddada shirin na gwamnatin jihar Gombe wanda ta kasance jijiya mai jagoranci wajen karfafa tsarin manufofin masana'antu wanda ya haɗa kowa da kowa kuma mai la'akari da sauyin yanayi. Kula da harkokin kungiyoyin gama kai ta jihar Gombe Alhaji Adamu Lawan ya yaba wa gwamna Muhammadu Inuwa Haya akan aiwatar da manyan ayyukan ci gaba a faɗin jihar ta Gombe. Alhaji Adamu Lawan ya bayyana haka yabon ne yayin da yake ansa tambayoyi daga wakilinmu da ya shawarci jama'ar jihar Gombe da ci gaba da ba da cikakken haɗin kai da goyon baya ga gwamnatin Muhammadu Inuwa Haya domin ya samu nasarar tabbatar da ci gaban jihar Gombe ya zuwa kololuwa. Haka kuma ya karfafa wa mutane gwiwa da su yi rajistan karban katin zaɓe wanda hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC ke gudanarwa a halin yanzu, inda ya jaddada cewa mallakar katin zaɓen zai ba da damar zaɓen shugabanni da suka dace. Wasu abubuwan ma ana ga kaman tenuwa ya ƙare to yanzu kuma ke ƙara jika aiki ana yin su. Inda ka zaga cikin Gombe kaga ayyuka da yake na alheri wanda kuma ayyuka ne wanda insha Allahu nan da shekaru aru ma za a more su, kuma ayyuka ne ingantattu. Saboda haka jama'a ƙara yi wa kai addu'a, a ƙara yi wa ƙasa, a ƙara yi wa jiha addu'a, a yi wa ƙasa addu'a, domin in an zauna lafiya fa shine fa ake fahimtar wani abubuwa. Babban manajan kungiyoyin gama kai din ya bai da muhimmancin shiga cikin harkokin ƙasa da ɗaukar nauyin alhakin shugabanci a matsayin manyan hanyoyi na tabbatar da ci gaba mai ɗorewa. Sarkin na faɗa Alhaji Dadun Hamza ya shirya wani kasaitaccen liyafa domin karama shugaban karamar hukumarsa ta na faɗa Alhaji Babangida Adamu Jigawa a bisa kyawawan ayyukansa da kuma manufofinsa. A gudanar da wannan bikin ne a fadarsa da ke na faɗa, inda aka haɗa sarakuna kaye da jajere da kuma na jihar Yobe, shugabannin ƙananan hukumomi da 'yan majalisar jiha da kwamishinoni masu rike da mukamin gargajiya da sauran manyan al'umma. Ga ci gaba da wannan rahoton. Liyafar da mai martaba sarkin na faɗa ya shirya ya biyo bayan lamban yabo ne wanda shugaban karamar hukumar na faɗan ya samu a Abuja a kasancewar wanda ya fi kwazo a tsakanin ciyamomin ƙananan hukumomi na ƙasar nan baki ɗaya a shekara ta 2025. Mai martaba sarkin na faɗa wanda ya nuna matukar jin daɗinsa a dangane da wannan martabawa shine ya ga cancanta na ganin cewar ya shirya wannan liyafa ga shugaban karamar hukumar ta na faɗa wanda yake a masarautarsa. Lokaci ne da ka tsaya ka tabbatar na faɗa ta ci gaba da cin wannan lamba. Allah kuma ya taimake mu.
babban bako na musamman a taron wanda shine mai jajere daga jihar Yobe Alhaji Mai Hamza ibn Mai Buba ibn Mai Isa Mashu ya bayyana wannan karamci da cewar babban al'amari ne da haka ya bawa mai martaba sarkin na faɗa Alhaji Dadun Hamza a sakamakon wannan karamci da ya nuna na wanda ya sami nasara. Daga bisani sai ya kira ga dukkanin shugabannin ƙananan hukumomi na ƙasar nan baki ɗaya da su yi koyi da shugaban ƙaramar hukumar ta na faɗa Alhaji Babangida Adamu Jigawa. Da yake karin haske dangane da nasarar da shugaban karamar hukumar ta na faɗa ya samu, sakataren karamar hukumar Muhammad Kabir da kuma mataimakinsa Jabbo Magaji da ma sakataren ilimi na karamar hukumar Kamalu Baba sun bayyana cewa Alhaji Babangida Adamu Jigawa ya kasance mutum ne wanda ya cimma nasarar da dama a fannonin da suka shafi ilimi, lafiya da kuma harkokin walwalan al'umma. Da yake jawabi Alhaji Babangida Adamu Jigawa, shugaban karamar hukumar ta na faɗa ya nuna matukar jin daɗinsa da kuma godiya bisa wannan karamci da mai martaba sarkin na faɗa ya nuna masa. Ya kuma ba da tabbaci na cewa wannan karamci zai kara masa karfin gwiwa na ayyuka wa al'umma musamman wajen nausa karamar hukumar ta na faɗa wanda ba zai taɓa manta da shi ba a rayuwarsa. Abu ne na ga an shirya shi kamar ɗan ƙarami, amma shi yanda mai martaba ɗauki abun bai ɗauke shi a ƙarami ba, ya ɗauke shi babba. Ya mini kyaututtuka na girmamawa wanda ba na tunanin su kuma ban taɓa tunanin su ba. To wannan abu ya bani mamaki matuƙa, kuma ya bani abun al'ajabi, ya kuma bani sha'awa ƙwarai da gaske. Daga cikin abin da aka gudanar lokacin wannan liyafa ya hada da gabatar da kyauta na doki daga mai martaba sarkin na faɗa a matsayin kyauta ga shugaban karamar hukumar ta na faɗa dangane da wannan kwazo nasa da kuma raye-rayen gajiya. Ma sauran abubuwa da suka shafi inganta wannan biki. Karshen fassarar rahoton kenan. Yakubu na JL Gadami, labaran GMC Gombe. Kwamishinan kula da fannin lafiya na karamar hukumar Dukko Hajiya Fatima Abdulkadir Rashid ta kira ga sarakunan gargajiya masu rike da sarautun gargajiya da ke karamar hukumar Dukko da su fara haɗin kai da goyon baya wajen shirye-shiryen lafiya na farko a yankin karamar hukumar. Hajiya Fatima Abdulkadir ta wannan kira ne yayin ziyarata na wada kan jama'a na fadar martaba sarkin na Dukko. Wakiliyar ta hanyar mataimakiyar kwamishinar PNC Malam Ahmad Usman Digge wanda ya bayyana cewa manufar wannan wannan gangami na wada kan shugabannin gargajiya game da kididdigar rigakafin gida-gida a gudanar da shi ga mata masu juna biyu da yara ƙasa da shekaru 5. Za a gudanar da wannan aikin na kwanaki 10 a dukkanin faɗin ƙaramar hukumar ta Dukko. Ya kuma kira ga al'ummomi da su rike aikin su hannu biyu, da wannan ya shawarci maza su da matayensu su ba su damar kulawar haihuwa da rigakafi a asibitoci da ke kusa da su. Kwamishinan ya kuma gode wa shugaban karamar hukumar ta Dukko Alhaji Adamu Muhammad Waziri a bisa goyon bayansa wajen ci gaban harkar lafiya a yankin. A jawabinsa sarkin na Dukko ya kira ga masu rike da sarautun gargajiya shugabannin addini da su hankalta da wajen ba da goyon baya ga manufofin shirye-shiryen gwamnati, sannan ya yaba wa gwamna Muhammadu Inuwaya a bisa samar da manyan ayyukan ci gaba a karamar hukumar ta Dukko. Sarkin ya kuma kira ga ma'aikatan karamar hukuma da su ci gaba da haɗin kai, nuna biyayya ga shugabanci da kuma kiyaye gaskiya a aikinsu, tare da jaddada muhimmancin goyon bayan shirye-shiryen lafiya da sauran ayyukan gwamnati don tabbatar da ci gaba mai ɗorewa a masarautar ta Dukko. An yi kira ga al'umma da su kasance masu lura da tsaro, musamman wajen gano mutane da suke a maɓoyansu. Malamin wani bishara na jami'ar Ekwa Ayaba a karamar hukumar Bilirin ta jihar Gombe, Rabirin Ila Ibrahim, ya bayyana wannan shawara a yayin da yake magana a Ayaba kan sakamakon bikin Kirsimeti da kuma na ƙarshen shekara. Ya yaba da haɗin kai a cikin al'umma lokacin bukukuwan ƙarshen shekara da kuma ziyartar juna
da musayar gaisuwa tsakanin makwabta da kuma haɗin kai ba tare da la'akari da addini, kabila, jinsi, matsayi na zamantakewa, shekaru ko jinsi ba. Sannan yau muka zauna a wannan domin mu kawo mana salama a cikin wannan ƙasa. Ba lokaci ne na tashin hankali ba, ba lokaci ne na gaba ba, ba lokaci ne na fada ba, lokaci ne da ake so zama menene salama. Rabiran Ibrahim ya jaddada cewa addu'o'i na mabiya addini tare da bin shawarwarin tsaro daga ƙwararru su ne muhimman hanyoyi wajen magance matsalolin da ke addabar al'umma a hali yanzu. Haka kuma ya kira ga mazauna gari da su kasance masu ƙaunar zaman lafiya da hana bambance kuma su girmama shugabanninsu, shiga cikin ayyukan amfani, kasancewa masu lura da tsaro da kuma addu'o'i ga al'umma domin kawo ƙarshen ƙalubale na tsaro da ake fuskanta a sassa daban-daban. A bangaren sa na shugaban ƙauyen Ayaba na ƙaramin hukumar tar da mulkin Tangale, Mr. David Lejo, ya kira ga ƙarin haɗin kai da goyon bayan mazauna, yana kuma addu'a domin kariyar Ubangiji ta'ala da samun ƙarin zaman lafiya da ci gaba a yankin da kuma jihar Gombe baki daya. Bikin ya kare da an karkare shi da addu'o'i domin zaman lafiya, ci gaba, bunƙasar al'umma kiristoci mulkin Tangale jihar Gombe baki daya. To da wannan labarin na mutanen Ayaba muka kawo ga karshen labarin namu ne, sai da kafin da tattare da nawon barin ta so kaɗan daga cikin waɗanda suka yi kanu a labarin. Farko dai mun kawo muku labarin cewar wasu 'yan majalisa guda biyu na majalisar dokoki na jihar Gombe sun fice daga jam'iyyar su ta PDP zuwa jam'iyyar APC a yau dinnan, yayin da gwamna Muhammadu Inuwa ya karbi su a ofishinsa. Mun kuma kawo muku labarin cewa kwamishinan lafiya na jihar Gombe ya sake jaddada kudurin gwamnati na samar da ingantacciyar hanyoyin kiwon lafiya ga al'umma a jihar Gombe. Da karshe mun kawo muku labarin cewa shugaban kwamitin sulhu tsakanin manoma da makiyaya a jihar ta Gombe ya ce haramcin nan na zirga-zirgar wanda suke makiyaya a ciki da kuma wajen jihar Gombe yana nan daram har sai ranar 31 ga watan Januwarin wannan shekara da muke ciki. Ƙarshen labarin kenan, kwana lafiya.